the notification button. Zaka ci ubanka sai ranar da ka shiga kabari. Yes. Ni abin da nake nema kenan ai so nake ran tashi alkiyama Allah ya aje ne ya aje Fir'auna ya dinga shawaran wanne ne kamata ya fara sawa jahannama. Kai gaskiya addinin musulunci ya zalunce mu. Da ba dan addinin musulunci ya zalunce mu ba da waɗannan matasan da kuke gani dukkan su likitoci ne, lauyoyi ne. Da yan uwan mata ba za su taba zuwa asibiti ba a ce wai saboda karancin likitoci sun mutu kodansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hukuncin kisa ya tabbata akan wannan la'anannen Allah kamar yadda kuka fara kalla kaɗan daga cikin bidiyon da yake saki kenan a shafinsa na TikTok, inda kawo yanzu muna ɗauke da wasu daga cikin bidiyoyinsa inda yake sabo ga Allah subhanahu wata'ala tare da batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma batanci ga musulunci, wanda wasu daga cikin bidiyon ba za mu iya sako muku su ba saboda munin su, amma mun zakulo kaɗan daga cikin waɗannan bidiyo na wato wannan tsinannen bawa da yake kiran kansa da suna ɗan jahannama. Tuni dai al'ummar musulmai suka fusata a kafafen yaɗa labarai da kuma social media, musamman kafar sadarwa ta TikTok, inda kawo yanzu manya-manyan malamai sun fito sun yi magana akan kashe wannan tsinannen ya kasance jihadi a doron duniya. Irin waɗannan abubuwa da suke faruwa munana su ne alamomi na tashin alkiyama, wanda sai dai mace Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda kuke kalla a cikin wannan bidiyo, wasu ne daga cikin al'umma suka fusata suke kokarin far masa kawo yanzu kuma neman sa ake a yanke masa hukuncin kisa. Ga duk wanda ya kashe wannan tsinanne kuma la'anannen Allah ya yi jihadi, kamar yadda muke dauke da cikakken bidiyo inda wasu daga cikin al'umma suka fasata suka yi tsinuwa tare da alwashi idan sun haɗu da shi sai sun kashe shi, kuma muna dauke da cikakken wannan bidiyo a daidai wani lokaci. Amma kafin mu sako muku bidiyon mutanen garin da suka fasata tare da yin alwashi akan kashe dan jahannama, za mu fara sako muku kaɗan daga cikin wasu daga cikin bidiyoyinsa wanda ya na batanci da kuma wato bata musulmai, kamar da muke dauke da cikakken wannan bidiyo. Amma dan Allah da annabi kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku waɗanda ba su dangwala mana subscribe ba, ku dole ku dangwala mana subscribe kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke bamu damar sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin bidiyo a wannan tashar mai albarka mai suna fuskar arewa. Bayan kun kalli wannan bidiyo, musulmai ku dole ku share ɗinsu domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani kuma sai kuma na comment a sashen mu na comment domin mu tabbatar da ra'ayinku. Ga dai cikakken bidiyon wannan tsinan ne kafin mu sako muku bidiyon yadda mutane suka fasata ku kalla. Kin zage ni saboda na ce addinin musulunci ba addinin kwarai bane. Tabbas addinin musulunci ba addinin kwarai bane. Allah ɗan damfara ne, kasuwanci ne kawai, ba a so ku yi tunani wa kanku, shi yasa ake jujjuya ku kamar waina. Yaya wani zai rubuta maganganunsa a cikin littafi ya zo ya baka kai ta karantawa baka san abin da kake cewa ba, kuma kai a tunaninka Allah kake bautawa? Shekara nawa kuna yi Allah biya yi muku matsalolinku ba? Dama na san ku mutane ne masu wato ba ku da sauƙin fahimta wani lokaci. Amma na yi muku alƙawari, na yi miki alƙawari, ki sani ko ba daɗewa ko ba jimawa, wata rana da sunan musuluncin nan da ya tsaya a kan ki ta wahala, Allah ya kasa biya miki bukata. Wata rana za a zo a kashe mazajenku, a bar ku da yara ku rasa kuma yadda za ku yi da su. Na yi miki alƙawari, wata rana ko ba. Kada ka yadda ka bari addini ya tusa maka ƙiyayyar wani babu dalili. Kada ka yadda babu Allah. Wallahi idan ku kwashe kayanku a gaban Allah, rayuwarku za ta canza a cikin wani ɗan ƙaramin lokaci. Kai jama'a, na gaji na zaga ina neman dutsen da zan hau in tsine mu ɗan tsinanyen nan albarka. Ba irin zagare shan da ban yi ba a garin Kano, wato ku ce Kano babu dutse ba wani tudu nan. Ran gwada hawa nan ku gani. Dan tsinuwa mu a garin mu akan dutse Allah ya fi karbanta. Mu inda aka canfa kina a garin kana so ka tsine mutum ka hau tudu, to gashi nan na samu wani tudu yana dan hau a kanan. Ubangiji Allah ya tsine maka albarka don kutuman buran ubanka shege tsinanne dan gindin asara dan gindin aro. Uwarka da ta san da cewa haka za ta haife ka zo ka zama mutane annoba, ka dinga aibata addini, ka dinga aibata annabin Allah, ka aibata Allah, wallahi da ta yi barinka don kutuman buran ubanka. Allah ya tsini, Allah ya dagargaza ka, da ta sani da ta burge ka. Inda da ta sha maganin aboshan, wannan an sha maganin aboshan akan shi.
shi yasa an dinga shan maganin abortion iri-iri da kala-kala ya ki fita ne da kika sani tsohuwa da kika san yaron nan ya ki fita da kika sha maganin abortion da kin ji an miki an burga shi inda ake burga nono a burga shi zai fita part wato a miki DNC to amma da ba miki DNC da kin haifo mana annoba kin haifo mana masifan nan insha Allah in Allah ya yarda in ayin duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi tallahi sai an kama kuma wallahi tallahi sai ka dandana azaba inda ka fito ka aibata mahallicin mu wallahi tallahi ka ci gaba da ganin azaba kenan har illa ma sha Allah azaban ka tun daga duniya har inda zaka je can sai ka dinka cin ubanka kenan wala kiri zai ci kutuman ubanka ku ne kasa insha Allah rabbi kai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun abu sai gaba yake ta yi ku kuma mutane kuna ta ba mu wannan dan tsinanniyan attention kuna ta bashi attention kuna ta kula shi kuna ta sauraron sa ba za ku yi banza da shi ba kan da na fa dinga yawo furru sai da nayi dan in tsine ma dan tsinanniya albarka shege sai ka ci fatan gutsun uwarka a juni zuwa rafi insha Allah za ka shiga hannu ai ka riga da ka kwafsa tun da ka nuna fuskan kai dan Allah jama'an TikTok kuna so ku ce mun tunda wannan bawan Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un astaghfirullah wa natubu ilayhi tunda wannan bawan shedan ya fara bidiyo yana aibata mahallicin mu babu wani wanda ya san wannan fuskan a miliyoyin mutanen da suke TikTok a arewacin Najeriya babu wanda ya san fuskan wannan bawan Allah wannan bawan shedan din babu wanda ya san fuskan shi da za a je a fitar da shi a burga shi a tattaka shi a daddame shi a yayyanka shi a yagalgala shi a yi kulikulin kubara da shi shege dan tsinanniya Allah ya tsine maka albarka shege dan gindin asara na sauka dan tsinanniya ga falalle wawa jaki kawai to kamar dai da al'umma ku kalla a cikin wannan bidiyo wannan shine bidiyon wanda wasu daga cikin al'umma musulmai din suka fasata inda kawo yanzu manyan malamai sun fito sun yi magana akan wannan tsinannen la'anannen Allah wanda ya kamata a yanke masa hukuncin kisa kowa dai ya sani cewa ga duk wanda ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to fa hukuncin kisa ne a kansa inda wannan tsinanne da kuke kalla ya fito ya batanci ga addinin mu da kuma ubangijin mu da kuma to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata a ce an yanke masa hukuncin kisa kamar da ya fito wannan aika a cikin wannan bidiyo da kuka kalla kun ga inda wasu daga cikin al'umma musulmai din suka fasata inda a yanzu inda za su haɗu da shi za su yanke masa hukuncin kisa kamar da ya batanci ga manzon Allah da kuma musulunci ga ubangiji subhanahu wata'ala irin waɗannan munanan al'amura da suke faruwa su ne suke bayyana ƙarshen tashin duniya da batanci ga manzon Allah da kuma taɓa fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma addinin musulunci addinin da babu kamarsa a doron duniya da kuma lahira kowa dai ya sani cewa a doka ta addinin musulunci ga duk wanda ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to hukuncin kisa ne a kansa shi kuma wannan tabbas ta tabbata hukuncin kisa ne a kansa inda kawo yanzu duk wanda ya kashe wannan tsinanne ya sani cewa tabbas ya yi jihadi domin ko ba shi da wani amfani a cikin al'umma haka zalika al'umma musulman da suke following ɗinsa ya kamata su je su yi unfollowing ɗinsa a shafinsa na TikTok su kuma ci gaba da tsine masa kafin a yanke masa hukunci wannan shine iya abin da muka sani. Allah ka shirya mu ka tsarkake zuciyarmu da aikata irin waɗannan munanan al'amara ku ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaran mu da damadumin sa da zanen mu dora mun gode da sauraron shirin mu ku da lafiya. Subscribe please and press the notification button.